Haba baby, ludo wayannan kaya haka. Ni fa gaba ɗaya kuɗin jiki na 35,000. Haba honiya za a yi ka ba ni a gaban waɗannan. Ku sha kurumin mu a Modotex kayanmu da sauƙi suke. Gabaki ɗaya duk wannan kayan da kika ɗiba naira 30,500 ne. Kin ga kenan har yana da sauran canji. Ka ce salamu alaikum. Shi ke nama barin jan ciko ɗaya a tabbata cikin a zo ki ji mana kudin mashin fa tunda kin ga sanadin wannan baiwar Allah kika tulo min wannan aiki ai sai kun shirya zan iya biya to ni wannan dai zaka biya mu wallahi sai ru yawa muna godiya ba al'ummar Kano da ƙasata Afirka har ma da duniya baki daya ku garzayo ku zo katafaren shagon mai suna Madotex domin samun tsala-tsalan kaya masu inganci a farashi mai rahusa ina mata iyayen giji samari yan kwalisa iri na ku yi maza ku garzayo wannan kantina mai suna Madotex domin siyayya ta kece rai a nan nake zuwa in zaba in cancare maza ku fito za ku iya samun mu a shaguna masu lamba 7, 8, 9, 10 da kuma 11 a kan titin IBB jerin shagunan da ke kallon filin wasa na Sani Abacha sai kun zo Madotex. Za kuma ku iya samun mu a lambar wayar mu kamar haka 091-2822-3223 ko kuma ku tuntube mu a lambar WhatsApp din mu 081-7388-8271 sai kun zo Madotex, the best from the very best. Madotex